ahalil fatarati ba aiko musu manzo ba. To Allah ya ce ba zai azabtar da su ba sakamakon bai aiko musu da manzo ba. Ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'atha rasula, ba mu kasance masu azabtarwa ba har sai mun aiko da manzo. Kaga iyayen annabi suna daga cikin ahalil fatarati, domin har suka bar duniya annabi ba aiko shi da ba annabta ba ta zahiri fa, amma shi ai tuni dama ya ce ana nabiyu arifin bin nubuwati, ya ce ni annabi ne arifin kuma na sani bin nubuwati, na sani cewa ni annabi ne. Wa adam bainal ma'i wa din, tun lokacin annabi na tsakanin yambu da dabo, ma'ana ba a halice shi ba. Shi yasa a baitin shehu Ibrahim Gazi yana cewa a rasulun minal maula wa adamu lam yakun, wanda suka san fasara sai ce rasulun minal maula wa adamu baya nan, shi ai ne lam yakun. To ka gani, to a hakikanin gaskiya dai iyayen annabi suna da daraja fiye da yadda kake tunani. Idan ba kana da wata aƙida ta kin su ko wata abin da manufa wacce kake ganin su a wani yanayi na daban, to ya kamata ka canza su ga sakamakon yin hakan hallaka ne, ba ka babu mai Allah. Duk kaunar ka da manzon Allah ka faɗi a zuciya da kuma baki, annabi bai karɓe ka ba, domin ko kai ne a kake iyayenka ba za ka ji daɗi ba, ba za ka ji daɗi ba. Balle ina manzon wannan wasu irin dimuwa ce. Iyayen annabi sun fi ƙarfin wasa, bayan su kawo manzon Allah kuma ake bukata. Allah ne yake bukata ba ba su kawo ba dan ba annabi da ba abu Allah ba, sakamakon ba a san da Allah ba a san yana so a bauta mishi. To hidaya kawai su kawo annabi ba ai ake su da ba dan haka ai dan haka Allah ya sa. To yan ba sakamakon lokaci za mu da kai ba nan fatan mu dai Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata mu dage da neman ilimi domin mu san cikin aƙida ta ke da gaskiya da kuma wacce take ta karya, bambance su. Hakan ba zai mutu ba sai da ilimi. Mu dage da neman ilimi mu san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, Allah ya kala mana kusa da annabi, Allah ya sa kaunarsa ita ce ajalin mu. Ma azalan bi salamatu maulana Muhammad rasulullah. To aran ma mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma ka warware mana dukkan wannan al'amari, kuma mun gode, mun ji daɗi da waɗanda suke irin wannan aibata annabi sallallahu alaihi wasallam haka, to su tabbatar kamar suna yin yaƙi ne da Allah, domin Allah shine ya ce zai tsayawa annabi, ko ba haka ba. To muna godiya a ramma insha Allahu, wanda kuma aka ga wannan media da muka yada, wannan abu da muka yada, insha Allah wanda suke irin wannan muna fatan da suke gyara, saboda Allah ba zai taba barin wanda yake taba annabi ba, domin shi a gurinsa babu wani masoyi gare shi kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, nan ne insha Allah za mu tsaya a cikin wannan hira tamu kafin Allah ubangiji ya kai mu wani lokacin, tunda shine mai yi kuma mai gudanar da dukkan abin da ya so. Mun gode, muna godiya a ran Allah ya sa.